nepa ne mun zo ka ba mu kuɗi masu shaguna ina mai caji na mai waya kai ma mai batir kai ma mai fawa bank ma sai kun biya mu kuɗi 'yan kasuwa mai tafiya kan kafa inda haske ya gita ku ba mu kuɗi. Yawa, rijiya da sha albarka. Kullum ruwa cike. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa mai unguwa ya daɗe. Hindu. Ya garin. Lafiya da kasuwa. Wallahi kasuwa na ta taɓawa ya aiki. abincin. Wallahi lafiya kalau. Kwana biyu tun da ka zo ranar nan ka tambaya ba ganda na ce ma ba ganda baka ƙara leƙowa ba mai unguwa. To a kwana biyu ba ta ganda shi sa gaba ɗaya ba na zuwa. To ai yanzu akwai ganda. Za a ga ranar gobe. Allah go. Za su zo da kula. To shi Za su zo da kula. Lafiya da me ke faruwa. Baka lura da abin da yake jikina bane kake ce me yake faruwa mai unguwa. Ban ma lura ba wallahi me ya faru. Na gaji ni haka. Mai unguwa ban ji daɗin abin da ya faru ba mai unguwa. Wai a ce yadda nake da kai a cikin garin nan yanda muke da kusanci da kai wai a ce ƴaƴanka gwarzo wai dan sun zo sun ce in ba su bashin ganda na hana su. Gwarzo ya cire imani, ya cire kunya, ya cire tausayi, ya ɗauki tsanin nan ya mulmula ji kake gab. Sai da na suma. Allah ya kyauta. Kai an ba shiri tirani. Wanda yara sun fi karfin ki. An sun fi karfin ki ba da zaki da su. Dole sai hakuri. Yanzu mai unguwa abin da zaka ce kenan? To me zan ce? Hindu, me zan ce? Ko so kike me bi ta ce haɗu kansu. Kana nufin jinin da suka zuba min sun zubar da banza kenan? Kana nufin ikirarin da na ce sai na wulakanta su ya zama banza kenan? Kana nufin kirarin da na ce sai na kai su gidan yara a birni duk ya zama barazana kenan? Shakka babu sai hakuri. Allah ya kyauta. To wallahi tallahi na rantsi da Allah ka saka a ranka ni inda barazana ba a sha na ta kwana musalla wallahi sai na dauki mataki. Ke ni ma fa na daudin nan. Duk wani lalata da wani iskanci da wani salo ni ma na yi shi. Babu abin da ban yi ba a Lagos. Na yi tuwo na yi solo na yi doya da kwai na yi wasa da kura. Akwai abin da ka nuna min ko kai wani nan iya doya kake so ya akwai da abinci. Kaga mai unguwa wallahi na rantsi da girman Allah tun muna buɗe ka fita ido na kafin in wulakanta ka a cikin garin ni babu abin da ya shafe ni da kai ba abin da ya dame ni da kai. Ba damuwa ka dai yake da wuka ka dai yake da wuka ko yaushe ne yake ka ai dai kana ci maganin tauri jini bai fita ba ka yake da wuka ka maida na gode kalla babu wuka a jikina fa na gode ni wallahi tallahi ban yanke ka ba yaushe ne yanke ka na gode ma hada station wallahi tallahi ba zan ci ta batun da ban yanke ka ma hada police station ma hada san da uwanka na fi ka shari za ka bane sanci Assalamu alaikum baba. Sai baba kun da Bai da baban yake. dawo Baba sai ka daga. na ina bai Sai ka daga baba. A gan mana sai da Allah ya wallahi. madalla Sai baba. Allah ya dawo. ma dawo Lai baba. madalla Baba gajiya nake wallahi. Gaba ɗaya. ai tun da kuma nake tafa ban jiran ku Ka jira mu kuma baba ai da ka fita sai mun dawo. ai saboda an shi sako Bai kamata ka jira. yawa bari in gaya muku da zai na fita na addu'a asaba mai adashe ta an ci 200 a guri na ta ce kun tana bin ku to 2000 za a bani kenan sannan dan Daudu da kanwashi sun zo sun kawo kara muka yi ta hayaniya da su a nan gurin saura kadan mu kashe juna su kuma za a bada 1000 4,000 kenan kun gane to na matina ya kawo kara dan baki rijiya saura kadan ya jefa ni har ya ka ta yi Dan Daudu? gwada kuwa ka ga 1000 kenan Dan Daudin nan bai ji bugun da maka mai bai dandana ba. ne a 1000 kenan kudi na kaga da kuna ma da hankali sai kuma 10,000 kawai huta sati mai zuwa Gaskiya dan Daudin nan zai ci uwatas. A ciwo ya jima ko? Ina kawai abin da zai faru ka gani ta karya Dan Daudin nan kawai zaki. Karya shi kawai zaki. Kana da mu akwai wanda zai taba ka a garin nan? Gaskiya babu wallahi Dan Daudin nan ina ga yau ne mun karya shi wallahi. Karya shi ya kamata mu wallahi. Sai mun yi maganin sa. yanzu dai a bani tsaban kuɗi na ban da dina Baba,
Wannan da ka ci an kawo maka karan mu baba. Za a bani koko. Anya ba mistake suka yi ba baba. Baba anya ba matsala aka samu ba. Ba shi abin da ya samu. Za a kudin ne. Bari a baka abin da ya samu yau ka. Za a kudin ne. Na ba kure ka zami ba amma bari baka. Ban mana ko sai na tsiwa. Baba gaji mu ku sauran 2000 ba. Kawai da 3000. Yin mana baba. Baba 3000 aka samu kaman ya tora 2000. To gobe da safe. Allah ya kai gobe da safe. Na an dawo a cika min kudi na. Baba 3000 aka samu ba baba. Ko ma da menene? To kai baba kudin nan addu'an nan Allah ya sa mutanen nan su dinga ba mu kudin wuta ba ka yi. Hawa baba. Kullum me nake tashi mutanen nan ba sa biyan kudin wuta da yawa. To yanayin kaɗi ne. To ina daɗin da ka ce ba ka. Na da tafi kasuwa. To baba yanzu mun ga ka wuce kuma baba. Ha baba. Shi kawai. Kai kenan jin yunwa. Kai kenan. Ni ban ce ma ni. Yaran nan wani lokacin kai ma kanka ya zube. Ni? To. Yaran nan 'yan nefa. Yaran nan 'yan nefa. Mai anguwa ya ce bai san su ba. Bai san daga inda suke ba. Sannan bai san me ya kawo su garin nan ba, bai san waye su ba. Ka san da cewa sun mana kariya da idanun saka. Sun ce mai anguwa shine ubansu. Kai idan ana maganan serious. Idan ana maganan serious a gurin aiki, ka dinga yin serious. Sorry sa, daga yau amfana. Abin da nake so da kai a garin nan. Din da ka ga yaran nan, ka bi saka. Ka bi saka. Ka kama shi. To, yasa. Direct daga nan za mu ɗauke shi za mu kai shi cikin gari. Decius! Yasa. Kai. Kai! Yasa. Oga, kaga da muka je yakin da ya fara. Sai na kashe mutane sama da 300. Iya! Shi yasa da kafin mu zo nan da aka turo mu yakan ana cewa ni gwanin zo ne a cikin Kai! ma. Alfan an Kai! Khalidu na da kyau. Mu gani? Uban me ka hura mu? Cewa kai hure ma. Ubanka! Uban na ce ubanka! Sorry sa. Za ka shani ne? A no kisa inda mi. In na dan iska nake. Na ce ka kalli idona. Ya uri. Ka kalli idona da kyau. Sorry sa. Ka kalli idona ni ba kalan mutumin za ka min ƙarya ba ne. Ayan uri unga. Serious! Yes sa. Serious! Yes sa. Mu je. Mu je anki. Ba za ta umma. Shiga gaba. To. mu je. Masu shaguna ina mai caji na mai waya kai ma mai batir